Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku wata sabon hanya da ake samu wange data a manhaja ta layin MTN. Ina roƙon idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar na gode. Da farko ana buƙatar ka je ka siyo data sim. Bayan ka je ka siyo data sim kamar wannan, ana buƙatar ka ƙarar da duk MB da gare shi. Misali a ce ka siyo wange ko mai 500 MB, ka shanye wannan MB da gare shi gabaki ɗaya. Ana buƙatar ka je ka ajiye shi, misali yayi kwana 4, da son samu ne ma yayi sati ɗaya. Bayan yayi sati ɗaya ka je ka koma ɗauko shi ka saka shi a waya. Bayan ka saka shi a waya, ka ɗan ba da misali ka ɗan ba da tazara minti 20, sai ka yi cikin balas na data ka sa star 131 star 4#. Bayan ka sa star 131 star 4#, za ka ga in ne 500 MB ne, 500 MB ne za ka ga an mayar da ita. In ne wange data ne shi ma za ka ga an mayar da wannan data gabaki ɗaya. Sannan bai zama dole ma a ce sai sim bayan ka ajiye shi ya sati guda za su mayar da ita. A wani kwana 3 haka, kwana 3 za ka ga su mayar da wannan data, wani kuma kwana 4, sati ɗaya za ka ga ana mayar da wannan data gabaki ɗaya. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan sun mayar min da MB 1,123. Ga duk wanda bai sani ba, wannan data sim duk sati idan ka yi amfani da shi ka ƙarar da MB da gare shi suna yin backup na wannan data. Misali ka sayi 2 GB data za su mayar ma da ita gabaki ɗaya a duk sati. Mai neman ƙarin bayani zai iya min magana ta WhatsApp ga namba na WhatsApp. Na gode.